samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. To, da farko kafin mu wuce cikin wannan bidiyo, idan wannan ne farkon zuwa channel ɗin nan, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan bidiyo na yau zai yi mana nuni akan akwai masu yin Facebook da dama, ba sa ɓoye lamba ko email ko dai da sauransu abubuwa. To, sai ka ga mutum ya kira ga direct, musamman ku mata, sai a ce daga Facebook na samu lambaki. Sai ka rasa wai ta yaya aka samu lambaka. Kuma ta wannan lambar ma mutum za a iya sace ma Facebook har da email naka baka rufe ba. To, a wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda za ku rufe lambar wayar ku ba wanda zai ƙara gani har email naku, da kuma he ka ga dama mutum zai yi sacin naka akan Facebook har ya ga sunanka har ya adin ɗinka. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don kallon yadda abin zai kasance. Da farko za ka je can sama wajen wancan layin guda uku kamar haka, za ka danna. Idan ya buɗe ma sai ka nemi setting, sai ka je setting gashi nan, wannan kenan. Sai ka shiga. Bayan ka buɗe setting zai baka abubuwa kamar haka, sai ka yo ƙasa, sai ka shigo gashi nan how people find and contact you, gashi nan gurin. Kowa a Facebook ɗin shi akwai, sai ka duba a naka. Bayan ka shiga zai nuno ma gashi nan na farko, wannan kenan. Zai ce who can send you a friend request. Misali, wane ne zai iya yin adin ɗinka a Facebook? Misali, abinda suka ce friend of friend, abokin abokinka, ni da yake na mai da nau haka. In ka shiga zai nuna ma kowa a duniya zai iya turo ma friend request ɗin ya adin ɗinka. Nan kuma abokin abokinka shi kaɗai zai iya turo ma friend request ka yi. Sai ka zaɓa, idan kana so kowa ya riƙa ganinka a duniya, kowa ya sacin naka, misali ya adin naka, sai ka ɗau wannan. Idan kuma ba ka so, abokin abokinka kawai kake so ya adin naka, sai ka ɗau wannan. Shi ne wannan na farko. Sai na biyu, gashi nan aka ce who can see your friend list. Misali, gaba ɗaya friend ɗinka da kake da su a duniya, waye zai iya gani who can see your friend list. Da mutum ya shiga profile ɗinka zai ga wannan friend 1000 kaza gare, wannan 100 kaza, wannan 100 kaza. To idan ba ka so kowa ya riƙa gani, sai ka zaɓi only friend ɗinka su kaɗai za su gani, ko kuma a ce friend except. In ka shiga nan zai baka list ɗin friend ɗinka, su wanda ka zaɓa shi kaɗai zai ga adadin list naka na friend ɗinka. In kuma ba ka so, shi kenan sai ka danna nan see more, za ka ga only me, kai kaɗai za ka gani. Ka ga na mai da nauni kaɗai zan ga adadin friend ɗina. Sai kuma nan who can look you up using the email address you are provide. Waye zai iya ganin email ɗinka? Misali, ka wajen buɗe Facebook sai kai amfani da email ko kuma kai uploading nashi bayan ka sa number waya. To da ka shiga nan za ka iya kullewa, ba wanda zai ga email ɗinka har ya bi diddiginka ya sace ma Facebook ko dai da sauransu. Sai ka maida shi only me, ni kaɗai zan gani. Sai nan who can look up you are using the mobile, the phone number you provide. Wane ne isa ya ga lambar ka? Kaga idan ka ɓoye ba wanda zai ga lambar ka, musamman ku mata ba wanda zai dame ku da kira ai daga Facebook ne waye. Idan ka ɓoye lambar ka ba wanda zai ga lambar ka, sai ka sa only me, ni kaɗai zan gani. Sai wannan na ƙarshen, gashi nan aka ce do you want to search engine outside of Facebook to link to your profile. To wannan idan baka so shi ma kawai direct sai ka kulle, ka danna nan ka hudda wannan alamar tick ɗin. Wane ne zai iya yin sacin ɗinka? Misali, sunanka Umar, sai da na sa Umar za ka fito a ciki. Amma idan ka kulle nan, ko mutum ya sa Umar sai dai ya gaji da nema ba zai ganka ba, ko kuma ka sa Bilki Umar ko dai Hafsa Umar dai da sauransu. To duk mutum idan yi sacin ba zai ganka ba, duk binciken da zai yi. Sai dai in kai ka bashi link na profile naka, misali ni na cire yanzu ba wanda zai iya gani na, ko wani link da za a tura ma duk ba za ka gani ba. Sai ka danna save confirm, shikenan ka kulle wannan.
To wannan hanyoyi su ne hanyoyin da za ka bi mutum ba za su ga sirrikan ka ba na Facebook dai da sauransu, ko lamba ka ko email ko dai da sauran wasu abubuwa. Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.